Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya. Kai gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya, samu rashi daga Allah ne tuna baya. Kyale zuciya don kwafili ce na musaya, karka gaza. Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya. Kai gaskiyar ka karka haɗa ta da ƙarya, samu rashi daga Allah ne tuna baya. Kyale zuciya don kwafili ce na musaya, karka gaza. Marwan, ke fa'iza ki bi masoyinki na gaskiya don ki sani, ba ni so ki saki reshe kin ga ke bar baya babu zani. Fa'iza sai ki sani, so ba kudi ba kyawu na shiga ba ilimi ba matsayi na shiga ba. Amma kuna jin abin da nake ji kuwa? Na gaya ba, wai da Allah dajin nan ba ko kyalkyalo ne mutum ya dan sa a baki. Kai ta ma kyalkyalo kake, ai ba abin da zaka samu a wannan dajin matukan in ba wahala ba. Kai bari kawai. Wata abinci ma ko ke ni nan hanyar da zan samu koma gida nake. Gida kuma? Ta. Kai ai ina ga muku a wannan tafiya ba mai komai ba. In za ku tashi mu ƙara lulawa kawai ku tashi mu lallaba haka kawai, tunda mun riga mun shiga ai sai kuma dai Allah ya fitar da mu. Anya Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a. Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya. Kaki gaskiya abin da ake faɗi nan ba kamar alamun gaskiya ne. Na fara jin wani gunji da ban saba ji ba. Ai ni sai daga baya baicin kun watsi nake jin wannan sautin. Dan ai da ban niyan gudu ba. Allah wallahi ban niyan gudu ba. wannan ƙara da nake Gaskiya ya kamata mu ci gaba da addu'a in Allah da ba gudu ba ja da ba. Yanzu me mafita? Mafitan kenan yana da kyau ga dan wata bishiya can mu tashi mu je can mu huta, saboda mu san yadda za a yi mu ci gaba da tafiya tunda mun fito. Bismillah. Har ku da mu je kawai ba wani abu. Shi ke sila ta tsaya don ki sani. Marwan.
marwan rike Allah marwan barje daga baya kai gaskiyar ka karka hada ta da ƙarya samu rashi daga Allah ne tuna baya kyale zuciya don kwafili ce na musaya karka gaza marwan gaskiya tunda Allah ya sa dare ya riga yi shawara na ana ya kamata mu kwanta a wurin nan kawai mu gaskiya dan da shigan cikin dajin nan yanzu mu kwanta a wurin nan zuwa garin Allah ya waye da safi sai mu kama hanya wannan ke jira ne kawai mu fada ko ya ku gani hakan ma yi da zango a nan kawai amma ya kamata ma mu hura wuta a samo mana itace kirare ina Isa dan samu mana kirare don samu hura wuta saboda tsaro kai gamu ina lada shi matsoracin banza kawai ila ba wani dan wani abu ne kawai dan ba shi bari in je ɗibo kunan yayin nan kaji ke mun sanda na ina ashanan nan ne take abinda ka ɗibo nan zai cinna ta can wani to san abun dare ne ba sun da isa kasan tafiyan nawa cikin sa masha Allah na san zai je shi ta gefe ne ko mana tun da mu fara zuwa ya fi tsoro ya fi nuna ashe kuna ji abin da nake ji ni ma tun da zuba nake ji haka ba an gaya ma cikin gantannin babu musulmai ne a haba wai da Allah dama akwai musulmai wai mana to kana ji sosai wallahi kamar irin namu da gida ka Allah ka je ka samu mana yayi mare kama dare ne fa a hakan ma wani gonan wani fa na je na dan yayo su fa na ba ka yayo ta da yawa ba kuma cinna wutan gila ta tashi a kai gaskiya wannan mutum ba lalle ne ta ci ba kawai kowa ya samu wurin da zai baje kawai kai ma kwanta ba wutan nan dai shine ai wanda zai
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mana ziru. Wala yau. Ka ce za ka yi sallah ne ma yanzu. Ikon Allah. Ina yi fasa. To. Ko Allah. Kai na tafe? Wallahi kuwa. Kai barka da zuwa. Ka ce ai she na yi sa'a zuwa. Kai sa'a fa. Iko Allah. Ai yau ban je ko ina ba, yau ina gida. Yau ina gida. Ya yi kyau. Kai barka da zuwa. Barka da zuwa. Ya Ikon Allah. Ikon Allah. Ina barka da zuwa. Barka da zuwa. Yawwa. Barka da zuwa. Assalamu alaikum. Ya gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwana biyu. Ya hanya. Alhamdulillah. Ya rana kuma. Ha ba rana ana taɓa. Ya iyalai ya mutanen gida kuma. Ya masha Allah. Kai san da zuwa. San da zuwa. San da zuwa. Ya yarinya wajen ka da jiki. Ya jiki da sauki wallahi. Ikon Allah. Jiki alhamdulillah. Ta bar wuri. An samu sauki. Ikon Allah. Mutum da muka je muka dan samu wani malami ku ya mata jike kala kala. Muka dawo gida yarinya ta fara amfani da maganin nan. Allah ikon Allah. Wallahi kamar ruwan dauke. Habba mallam, habba mallam. Ikon Allah. Ai habba alhamdulillah gaskiya. Alhamdulillah haka ake so. Alhamdulillah. Ni ma daman abin da ya kawo ni wurin ka. To. Saboda yarinyan waje na ka san da tana binni ne wurin yin babban yayan mu. To sai ta dawo gida. To bayan dawowar ta ka san samarin mu na kauye suka fara zuwa wurin ta. To wannan yazo wannan yazo wannan yazo wannan yazo ita kuma girman kai ya dibe ta irin na nuna kawai irin nasu na mata. To ta haɗu da wani ne ta mashi wulaƙanci ya aka kare shi ne ba mu san daidai ba. Ita ma kankin kanta yanzu din da tana can tana kwance ba lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba lafiya. Alhamdulillah. Ba yau wajen kusan sati kenan. Ba. To yanzu wani mataki ka dauka? To yanzu dai kaga ita mai ɗakin nawa ko wani wuri mai magani da suka tafi. To sun je ya ce akwai inda za a tafi aje a nemi magani ma a wani daji ne haka. To ka san shi lalura in ya kama ba a tsayawa kai bi haka ne kwarai da gaske. Yawwa ana nan ba san da Allah ya dace ba. Gaskiya ne wannan. Yawwa shi yasa na zo wurin kan ma saboda kai ma din babu mamaki da ta bangaren kan za a samu wani hanyar da za a samu ila Allah taimaka a samu waraka sana. Gaskiya ne wannan. Yawwa to ne dai akar makalla sai dai mu ta addu'a Allah ba ta lafiya. Kuma shi sha'ani na magani dama a buga can ne a buga can. Idan Allah ya sa kun je can din Allah ya sa an yi nasara an yi dace. To alhamdulillah sai a ci gaba da magani kuma nan za mu ta kokari mu ma ga cewa mu ga inda hali ya samu wata sauki da insha Allah. In ma ta bangaren ka ne da ka ce a wurin wancan malamin nan da za ta fi gunshi in ma shi inda an samu sarari to sai mu lullaba mu je. To a shi ne ke ga maka in ku je ku taɓa wancan an ga abin da yake kana ji ko saboda ba haɗa wannan da wannan. In an je an taɓa wancan an gani abin da yake tafiya to sai ka dawo ne kuma kamar da na gaya maka yarinya na luburan ta samu kuma Allah ya sa muka samu sauki muka samu waraka ta wajen wannan malamin. Don Allah ya sa ta wajen nashi ne sai ka dawo sai mu je mu taɓa wancan. In kuma Allah ya sa wancan da ku je ne za mu tare kokari dai mu ga cewa ta samu sauki. A je a jarraba wancan din. Ma naziru zan je zuwa gobe ko jibi idan Allah ya sa yaran da suka je neman maganin nan in Allah ya taimaka sun dawo da wuri an samu waraka to in ka ji wannan na sake dawowa kofar gidanka na ji abin shiru za mu sake dawowa sai ka raka nurin wancan bawa ba damuwa yawwa ba damuwa ba damuwa na gode fa na gode Allah ba ta lafiya Allah ba ta lafiya Allah ba ta lafiya lalura fa in ya samu sai dai hakuri fa sai dai hakuri gashi gari ba kuɗi wallahi ka ba kuɗi a gari ba kuɗi wallahi ba kuɗi Allah shi kyauta tun ma kaga shigan wannan laluran da ya gaba ɗaya dan takura jama'a makora ake cewa ko makora ko makora tere lambaro korolan baro shine korolan fa shine to kaga duka ba daya tafi da jama'a ba kudi wallahi yanzu ba kudi Allah ba mu lafiya Allah kare mu da wannan cuta Allah kare mu da wannan cuta dole za a yi na gargajiya Allah ya taimake mu insha Allah din lokaci in kun je can sai ka dawo ka same ni a gida insha Allah duk abin da sai ya dora akai nagode Allah ba ta lafiya alhamdulillah Allah ya sauke Allah sauke Allah sauke yawa yawa wannan ma Allah sauke ne kai jimarau ina ran nan ne jimarau ina yake ne dala je ka da huta nan ka aro mu da Allah ya sauri Allah ya jimarau a'a Allah ba shi lafiya Allah ba ta lafiya Allah shi ya mata wannan wasifa Allah shi kyauta assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam anti yawa na yi lafiya kalau tafiya kalau ya mai jikin ya ji sauki wai da maganar magani ne har yanzu sati biyu kenan an yi maganar magani kuma yanzu na shi to an ta aini na riga na ba da kuɗi an tafi nemo waye wani irin kuɗi kenan kuɗi shi zai siyan ma magani
bacin kana ji a gaban kai mai magani ya ce ba da kuɗi ake siyan magani ba, sannan yanzu ka zo ka ce min wai cewa kuɗi ka bada ka siya magani? Wani irin kuɗi kenan? Mu za ka nuna mana kafi mu kuɗi kenan? Wani irin kuɗi? Kai fa da bakin ka faɗa ka ce cewa kana iya sai da rayuwanka akan Fa'iza ta samu lafiya. To menene na cewa ka bada kuɗi? Kai baka iya zuwa ka ɗebo da kanka? Anti, a tunani na kuɗi yana maganin komai. Yi haƙuri. Dakata malam, kar ka gaya min maganan banza. Tsawon sati nawa kenan, tsawon sati biyu kenan ana ma maganan magani. Kana son ka gaya mutane cewa ka bada kuɗi a samu magani, bacin kuma ka faɗan cewa kana iya komai a kan Fa'iza don ta samu lafiya, sannan kana son ka nuna mana kana da kuɗi. Mu da Allah muka dogara ba da kuɗi ba. Dakata Salami, ki daina gaya min irin wannan maganar. Salamu dama yana daga miki kafa ne sakamakon Fa'iza, amma kin zubar da mutuncinki a gurina, kuma da ke zina da ganin mutuncinki zan ci gaba da kiranki suna Salami. Kai din banza, kai ka dogara da kuɗi, mu da Allah muka dogara. Wallahi ka ci albarkacin Abba a cikin gidan nan, na rantse da rashin mutuncin da zai shuka maka. Wallahi sai kai da na sani. Ke Salami, kuɗi da kike magana suna maganin komai, ba abin da kuɗi ba sa maganin shi. Saboda haka Salami, wannan su ake kira da suna kuɗi, kuma zan ci gaba da ba kuɗi ga sunan matsiya ta ku gaba da mata magani. Kai dan banza, zo ka kwashe kuɗinka, ka tafi da su. Kai dan banza, me za a ci da kuɗinka? Me za a ci da kuɗinka? Yanda aka yi ƙillin makarwa ne a wurin nan. Kai gani wannan. To assalamu alaikum jama'a. Na san kuna jin daɗin kallon wannan fim namu mai suna Marwan. Insha Allah za mu ringa kawo muku wannan aiki akai-akai duk sati. Fim ɗin Marwan fim ne wanda ba a saba ganin irin shi ba, da kuma ba a saba yin irin shi ba, musamman irin series film da ake yi a wannan lokaci. Da fatan alkhairi za ku kasance tare da mu a duk sati-sati, za mu ringa sako muku wannan labari. Mun gode. Marwan, rike Allah Marwan barje daga baya.